comrade na ganka a fusace me ke tafi tare da kai. Ai dole in faɗa mai. Wallahi babba da jaka ka sani cewa fankan ba ta kilishi. Wannan abin da kake wa karamar hukumar Madobi abu ne da yake tabbatar mai da cewa ba ka kishin karamar hukumar Madobi. Kuma ka sani addu'ar 'ya'yan talakawan karamar hukumar Madobi ko a daɗe ko a jima sai ta aiki a kanka kamar yadda take aiki a kan wancaninka. Mun gaya ma dama. Ka samu mutumin arziki shirke da karamar hukumar Madobi. Ka sa shi a ajihu, ka sa shi a ɗaki, sai abin da kake so ya zo ya ce Musa a taimaka. Ka ce ai ka taimaka wa mutane, wannan abu ba zai kai ka ba. Yau gashi an zo layin da kai da lawan ɗinnan mutane sun so magana cewa ba kwa ga miciji. Saboda me wai gani kake ka gama cin moriyar ganga kana shirin ya da koranta. To albishiranka. Mun san wane ne ya gaya wa Goggo cewa a yi ma kwamishina a jihar Kano. Kuma sannan muna gaya ma mun san irin taɓargazar da kai wa ƙaramar hukumar Madobi shekara ɗaya da aka yi wanda ta wuce wanda kai ka hana ciya manyan aiki kuma da duk abubuwan da kai kake shafa mai kashin kaji. Wai me zafi ne a Madobin taku? Bari baka ji wani dan majalisan a zo a tara a tabbatar ba ya zo yana wani cuccaka bakin cewa wai inconclusive ta zo duk wanda ya san bai yi su da ba kar ya yi. Kai cunkoso wallahi mu baka isa ka ce mana wai wanda yayi bai yi kada kar yayi ba, mu muka yi ka kuma Allah ya tabbatar ka zama. Idan kana so ka ce cewa za kai matasan karamar hukumar Madobi ba na neman gudunmuwarku, sai mu ce ma ka sani da duk wani madakala da kuka yi da kai da kwamishina akan harkar naɗin sarki da aka yi a Kubaraci, ka san cewa duk taɓargazar da kuka yi ta ƙarƙashin ƙasa zuwa ga mutanen Agalawa da 'yan mazaɓar Kafi, ka san dai mu mun san yanayin yadda kake zaman ka a cunkosa cewa ba za ka kawo wannan akwatin ba, amma idan kana son faɗan ka ci gaba da cika baki. Duk da cewa an ce ku yan Madobi tsintsiya madaurin ki ɗaya ne, haka kuma haka dama muke tsintsiya madaurin ki ɗaya, mu da kake ganin mu a ɗaure muke. To an ce ciyaman ɗin ma ba wasu aikace ai ina gaya ma da ba aikace da ba ka ga mai girma gwamnan jihar Kano ya zo ya bashi award a matsayin super working chairman ba. Saboda haka ni abin da nake gani Musa Iliyasu Kwankwaso tun da a rediyo ka kware kake babatu mutane suke dauka gaskiya ne, to bari mu gaya ma abu uku tak da za mu zo mu gaya al'umma jihar Kano su san cewa kai wane ne. Kowa ya san cewa mu yaranka ne a siyasance, amma za mu gaya wa mutane kai wanne irin mutum ne a mu'amala ta mutum da mutum. Sannan kuma za mu gaya mutane cewa kai yaushe ma ka zama kwamishina wane ne sila, kuma yanzu wanne irin cin dunduniya kake wanda suka roƙa aka yi ma kwamishina dawowar ka gandujiya. Sannan na ƙarshe za mu gaya wa al'umma yanayin yadda kake tafi da ma'aikatar raya karkara tun da mu 'yan gida ne ba dare ba rana muna shiga mun san abin da ake yi. Ta shi nake shi uba ne a siyasance a Madobi. Uban wa? A siyasance. To misali idan ka ce a siyasance sai ka ce min ai shi uba ne ga dan majalisa ko uba ne ga ciyaman ko uba ne ga sifika. Dan majalisar nan da ya kasan yana kansila ya faɗa da gwamna, sai wani Musa Iliyasu tun da ya taɓa sa aka marar me kuma yanzu tun da ya samu dan majalisa ma ba zai mai ba. Idan kuma ka ce ciyaman din da ya kasa da kai tsawon shekara guda aka yi taiwo a Madobi abin da ake so, sai yanzu ya tashi ya ce wallahi ya daina tun da in aka je kiyama shi Allah zai tambaya, yanzu kuma ya ce zai yi aiki, shi ne kake so ka ce wai ya koma wannan tsohon biyar bayan ya tara mu ya rantse da Allah ya ce yanzu sai ya yi aiki tun da shi aka zaba. Yanzu kai yan adawa kuma su zo su yi maku dariya. To wane yan adawa Alhaji, mu ma gashi ta karfi an mai da mu yan adawa. Ai babu wani zancen adawa illa ka zo ka faɗi gaskiya. Mutumin nan baya son karamar hukumar Madobi. Mun san yadda aka tabbata kala karamar hukumar Madobi abun babu daɗin ji, saboda haka dole ne mu zo mu faɗa. Alhaji da za a gaya ma wani abin da aka yi a Madobi, wallahi ina gaya ma ko an rubuta sunan shi a kwamishina shi kansa mai girma gwamna sai ya fasa, domin mu muka san abin da aka yi. Kuma in Allah ya yarda wannan faɗan da kake ƙoƙarin haɗawa insha Allahu sai fada ya haɗa ka tsakaninka da ɗan majalisar jiha, domin ko shekaran jiya ya faɗa kuma mun ji cewa ka je ka soke shi a wani waje da za a yi mai wani abu, in Allah da sai ta yi wari. Kuma wani albishir ka kai wanda ka sa aka kama 'yan kwamitin CRC, alhamdulillahi dama su ku sukewa kuka sa aka kama su. Mai gayya mai aiki jirgin fitan talakawa karamar hukumar Madobi Honorable Lawal Yahaya, mu mun tuba da ba ma yin kai, yanzu kai muke dan Allah ka sa baki. Mutanen nan mun san sun yi ta'asa sun yi taɓargaza, amma a taimaka a fito da su tun da kai mai gaskiya ne mai taimako ne, ka taimaka musu duk yayyako da suke yi ma. Ko shi ya turo ku ne? Haba Safiyanu,
ka kalli mutum kamata an gama gwagwarmaya ta ɗalibta ta makaranta yanzu in zo ka ce wai wani ciyama na karamar hukuma zai turo ni to mutumin da in ka zo kana faɗa yake ba da haƙuri ya yi a jihunsa shi zai ce a zo a yi faɗa da wani shugaban karamar hukumar Madobi tun lokacin ma muna jan zugar ɗalibai mu je ofishinsa mun gaya mai shugaban karamar hukuma kai Allah zai tambaya mutanen nan ba sa son a yi alheri mutanen nan ba sa son a yi aiki mutanen nan fa so suke kai ma sai sun danne ka ya ce ai shi Musa Iliyasu Kwankwaso mai gidansa ne ga mai gida nan ka gani ka yi takara ka ci takara kuma an hana ka sannan yanzu gashi ka ga cewa ya fito da wani mutum dambu yake ko dan wake ya je yana bashi wai tallafin scholarship amma mun ga ana ba wasu mutane da ma ba su tafi makaranta ba kuma an gama shi wannan rabo a mazaɓu guda biyu karamar hukumar Madobi ta fi karfin ka nuna mana kabilancin bangaranci yan wannan bangaren da kaje kake raba scholarship wanda suke yi tun daga tarihin siyasa 1999 sunansa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mu kuma yanzu yan yankin Madobi daga abin da ya kama tun da gora mazaɓin nan guda 6 dama rigan mu kake shiga ka ce ai mu ba ma Kwankwasa kai ake yi to kuma yanzu da yardar Allah wannan abu da kake yi ya zo ƙarshe za mu faɗi cewa a ƙaramar hukumar Madobi mu wacce siyasa ma muke yi don kuma wa muke yi sannan wannan inconclusive da Allah ya kawo zai nuna mana ƙarfin kowa za mu ga kowa irin nashi karfin da yake da shi sannan daga nan ne za mu gane cewa wai ma Madobin ta wane ne. To ku da ake so a ce gaba ɗaya komai naku haɗe gashi za a sake zaɓe a wasu mazaƙu naku kuma an fara ji kuna rarraba kawuna ya abin yake ne. To ban da abin ka ɗan jarida ba nan ka ji wannan ɗan majalisa ya zo yana cewa baya neman gudunmuwa ba shi da kansa da ƙannansa da 'yan gidansa sun isa. Saboda haka karfin shi muke zo mu gani ya zo ya gwada karfin nasa mu ga kujerar za ta zo koko dama hayaniya ce irin wancan abin da aka yi wanda ba sai mun daɓa kan mu wuta mun tona ba shi za a kuma yi a yanzu.